No, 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 no. Kage baki. Kage baki. Kai da ke ilimin ka bai zo ba, ita ta farkon da dai wai kan lokaci ya kure shi. No, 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 no. Amma gaskiya ma da wannan jahili Ita kuma wannan ta biyu da kaga ina yin ta sauri ita ake kira yadda da sauri ta su da ashura kenan ake. wannan kasuwa da asura azumi ne. A'a salloli ne na fulfulu ma ko ilimin ka bai zo ba kai ko ilimin ka ina ka ji a